Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da warhaka. Insha Allah a cikin wannan bidiyo za mu nuna muku yadda za ku ga abu wanda mutum ya tura muku a WhatsApp kuma daga baya ya goge. Zai kasance kowane irin abu mutum ya tura muku a WhatsApp daga baya kuma ya goge, imma ya kasance video ce, imma ya kasance message vocal, imma ya kasance message, imma ya kasance image photo. Insha Allah za mu nuna muku a cikin wannan bidiyo wannan application wanda zai ba da damar bayan mutum ya turo ma abu a cikin WhatsApp kuma daga baya ya canza ra'ayi ya goge ba tare da ka gan shi ba. Insha Allah wannan application zai ba da damar ka ga kowane irin abu na kamar yadda na yi muku bayani, imma kowane irin message ne, imma ya kasance message direct, imma ya kasance message video, imma ya kasance message vocal. Yanzu za mu je a cikin Play Store kamar haka da kuke gani. Za ku zo ku buɗe Play Store. Bayan kun buɗe Play Store ɗinku za ku yi setting, ma'ana research na Warm Air. Za ku zo ku sa Warm Air kamar haka da kuke gani. Warm Air za ku yi setting ɗinsa gashi haka da kuke gani na yi. Bayan kun sa Warm Air za ku yi setting, zai ba ku. Idan kuka yi setting zai ba ku wannan application. Za ku zo ku hau da wannan application ku yi install ɗin shi. Za ku jira zai gama. Hakan da kuke gani za ku jira application kin har sai ya gama installing bisa wayarku. Hakan da kuke gani za ku jira har sai ya gama gaba ɗaya ya yi da downloading. Yadda kuke gani haka ya yi da downloading, yana nan ga installing bisa wayar ne. Yanzu bayan ya gama za ku zo ku buɗe wajen wannan alamar tsanwa. Bayan kun buɗe zai ba ku fuska kamar haka. A nan tsarukan su ne da suka bayyana. A nan za ku zo ku yi accepting. Za ku yi accepting bayan kun zo kun danna wannan. Za ku zo ku ƙara danna wannan flash kin wannan tsinken. Za ku zo a nan za ku ga ya ba ku wannan alamar. A nan alamar da ya bada duk application ɗin da kuke so irin za ku iya sa ma bayan WhatsApp kin za ku iya sa ma Instagram, Facebook, Snapchat da sauran application ɗin da kuke so kamar haka. Ba WhatsApp kaɗai ba, ko da bisa Instagram ko da bisa Facebook wani ya yi muku message kuma daga baya ya canza ra'ayi ya goge, za ku iya ganin shi. Yanzu dai nan abinda muke bisa kan shi muna bisa WhatsApp ne, don haka za mu ɗauka. Bayan ka zo ka danna wannan, ka sa wannan alamar, za ka ci gaba da danna wannan flash ɗin, wannan tsinken alama ta gaba gashi. Za ka ƙara kuma danna, za ka ƙara danna har yanzu, za ka ƙara danna har yanzu. Bayan ka zo zai baka wannan alamar a wannan gaba. A nan za ka zo sama, a nan za ka yi activate.
za ka buɗe abin, za ka zo nan ka yi active na bisa na farko gashi da kuke gani. Bayan kun yi za ku ba da dama ya shiga cikin wayarku, ta nan ne zai dinga shiga cikin wayarku yana yin wannan aiki. Za ku ba shi dama authorize. Bayan kun yi authorize za ku zo ga na ƙasa kuma shi ma za ku yi active kin shi. Bayan kun yi active kun danna, za ku zo a nan gashi nan idan kuka gani ga application kin nan za ku kunna shi, za ku danna wannan abun. Gashi nan ma za ku ba shi dama authorize. Bayan kun ba shi dama kun ga ya kunnu, to za ku dawo baya. Bayan kun dawo baya sai ku ci gaba da danna flash kin wannan alamar ta tsinke. Bayan kun danna kun kai ƙarshe zai baku wannan fuska, za ku danna wannan alama. Gashi bayan kun danna kun ga ya buɗe mana application kin ga yadda cikinsa yake. A nan na farko idan mutum ya tura muku message wanda ake rubutawa, a nan za ku gan shi. Ga wannan alama ta biyu nan ga a nan ne idan mutum ya turo muku message in na video ne ko kuma message vocal, a nan za ku zo za ku gan shi. Kuma bayan mutum ya turo muku idan message na video ne ko ko na photo, bayan ya goge shi a can ya sauke shi, can a cikin WhatsApp ɗinku ta nuna muku cewa an goge message kin da aka turo muku. Idan kuka zo nan za ku gan shi. Bayan kun gan shi kuma a nan zai ba ku damar ku sauke shi a cikin wayarku, ya shiga a cikin wayarku. Insha Allah wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Wassalamu alaikum.